labarin shari'ar mu nan a kashi na biyun ta kusu sha. Ya labarin shari'ar ku ne, Amadi ya zancen shari'ar ku ne. Allah ka raba mu da kyashi mamallakin mu da masan zuciya, a hadin mu kadai ta kakar mu dinga yin aikin mu muna riya. Mahalicin sirrai sarkin da yayi bado kuma yayi dalbejiya, kada do tsira gun sayyidul kaunu wato khairul anbiya. Sada duk ahalinsa har sahabbai ka saba su bar hanyar sa ba. Kun ji yadda abun ya zamo ba da ni ba amma an sirka da ni. Ku ji tsarin shedanu masu bibiyar lamarin mu bini ni daya na tag na ishe su tamkar suna yakar wani sansani. Sai ganin kantin banza kake yi suna famar rigima da ni. Suka hau turi a zaton sunan take za a wuce rami da ni. Aka ɗauko yaron ya zo shi domin yayi magana da mu. Bayan an ɗauko shi ya ba mu hannu don gaisawa da mu. Aka ɗauki takarda aka fara karantawa domin na ji. Daga ƙarshe an ce yaron ya ce ni na saka jama'a guji. Ni da bani da labarin me ya faru amma an kama da ni. Sai aka ɗauki waya aka kira su cewa an kamun su zo. Sai ga su da kwansu da farfata sun iso da idonsu yana gizo. Ji suke ta makarban kamu ba gwara dai su taho su ga zahiri. Suka haule ko ne abun da suke so yau sun gan shi kiri-kiri. Yau kam za su yi bacci da mun shari an cafke Amadi. Ni da abokina Naziru muka je kuma sai sarkin baka. Ga mu ga su mu je ofis din DCO kar ai lamarin daka. Ga aboki Naziru ga sarkin baka ga sauran duk an cika. Ya san daidai amma ya kushe halitta gaji rashin cika. Wannan magana sai mun je gaban ilahu a sanya za a yi. Yan maganganun aka ce mana mu fita, ga su dan luguti ga rakumi. Lamarin da yadda nake zata, naga har da kawali in zai yi magana har ya na fita. Naga fuskoki da yawa wanda wasu kan sun yi mini ba zata. Walƙiya ranar an yi ta na gane 'yan target da mazambata. Dau zarafi ba sai ga prosecutor ya so mu je kotun shari'a na criminal court, anan za a yi shari'ar mu je. Aka sa mana an kwanan ya dauke mu mun ka wuce kuma gurguje. Mun je kotun na ce ya cire mana ankwar ba inda za mu je. Ya cire mana har muka zaga muka yi fitsari don ko muna matse. San haka ta faru daga nazi sai sarkin baka. Sai labari ya iso nuran waka mai sauti to daga. Ya kira alajin Allah baban Amir Dodo ga maharzuka. Ya faɗa masa sai ya yi hasbunallahu dan malam tuni ka cika. Shi ko sai ya kira hajiya Hauwa kullu labari ya iso sudu. Hajiya
Hawwa'u da Elsu kwaya suka yi maganar su ta hankali, suka ce haka bai dace ba a kira su domin neman bahasi. Da yake ba su so sulhun ba suka so rashin kunya da gunaguni. Gaga darar banza su ba abun ba sai dai karyar arziki. Dan asusun nasu suke fasawa suna so su shari'a da ni, wai shari'a da ni. Kai mu fursuna ashe an shirya abun siya, mu karatu ma haka din ya zamto gare mu ba mu kuncinsa ba. Ku biyo ni kashi na ukunta watakila labarin ma karkare. Kun san karya ita kan fure take, 'ya'ya gamsan ba ta yi.